a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da abincin Allah shi tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kamar yadda kuka sani kuka ji, an yi hukunci a court of appeal da take Abuja jiya. Da shari'a guda biyu ce, kamar yadda kuka sani, majalisar dokokin jihar Kano muna zaman mu lafiya ta yi doka, ta gyara doka, ta ce ta kori sarakunanmu. Wani abu bai min daɗi ba, na tafi kotu. A ran da suke yi a ranar da je kotu, na cewa kotu ina neman ki kare min hakkina, expertise wanda hakkin kowane ɗan Najeriya ne ya nemi irin wannan kariya idan wani abu ya tasan masa wanda yana ganin ba daidai ba ne. Na je kotu ta yadda da ni, ta ba da oda cewa to abinda na zo na faɗa ta yarda da shi, amma kafin ɗaya ɓangare wanda nake ƙara kenan su zo su yi bayani, ta ba da oda a tsaya inda ake, shine maintenance status quo, kada a yi wani abu. Tun da abin an zo shari'a, ina ganin gwamnatin jihar Kano suka ci gaba, ba su karɓi wannan oda ba, suka ci gaba, suka naɗa sarki, suka yi waye. Da farko ne majalisar dokokin jihar Kano doka kake take yi, ba aikinta ne ta kori sarki ba, amma a cikin lokacin ta ce wasu kori sarakuna, ba aikin su ne koran sarki ba ko naɗa sarki. Aikinta ta yi doka kudu, executive su za su yi sai sun kori sarki ko sun naɗa sarki. Ikon gwamna ne da majalisar, ba wannan ba. Saboda haka muka yi gara, muna samun wannan doka, su ma sai suka tafi jihar Kano, kotun jihar Kano wadda wata mai shari'a, suka je suka ce suna so kotun nan ta tabbatar cewa doka da aka yi ta yi daidai, cire sarakuna da aka yi ya yi daidai, a hana IG da duka DJs da dukkan security agent su ba wa sarakuna, a hana su ba wa sarakuna security, sannan a kwace duk wani abu da yake hannunsu, ko na mota ko na gida ko na wani abu. Wannan mace mai shari'a ba ta ba mu damar kare kai, ta yi hukunci yadda take so. Muka yi ƙara a kan wannan, aka tafi kotun wakil, kotun ta rushe duk abin da ta yi, ta kuma umarci chief judge ta jihar Kano cewa ta mai da shari'ar nan a wani waje a sake yi, amma ba wadda wannan ta shari'a ba, saboda ba ta yi daidai ba.
sai an ba mu fair hearing. Tun da aka yi wannan an yi shuru ba su ce komai ba ce komai ba. On the other side kuma su suka yi kara akan abin da federal high court ta yi, cewa wannan federal high court ba ta da iko ta saurari karanmu. To ko federal high court tana da iko ko ba ta da iko, ba ma a zo tana da iko ko ba ta da iko ba tukunna, kan har in kotu ta ce kotu wadda take karkashin doka, wadda doka ta yadda da ita a ƙasa, ta ce ku tsaya, dole ku tsaya. Duk abin da kuka yi bayan wannan sunansa rushashe. So suka yi afil akan wannan da aka yi, abin da aka yi mana. Masu shari'a suka duba suka ce a'a, su uku ne, ɗaya ce a'a a dawo Kano a sake shari'ar nan, biyu suka ce a kori shari'a, to biyu sun fi ɗaya aka kori shari'a. Sai na tafi suna faɗa na ce a wannan an yi mana ba daidai ba. A ranar na tafi Supreme Court, na kai takardu na Supreme Court. To a irin wannan doka ta ban dama inda nemi cewa wannan kotu da ta yi hukunci ta tsaye da hukuncinta. Doka ta ban dama. Ina ji wasu suna cewa wai ai kotun ɗaya ci ba ta da iko ta rushe abin. Ai ba rushewa ta yi ba, cewa ta yi ta ji kuka na, ta amince, ta dakatar da hukuncin wannan kotu da aka yi har sai an ji abin da na kai kara a Supreme Court. To abun biyu ne, na nemi a dakatar da hukuncin kotu don kar gwamna ya ci gaba da bawa Lami da Sunusi Lami da kudin albashi da kudinmu na jama'a. Ina so a bi ka'ida, kotu ce ta amince da kukana. Farko ta tsaye da kar gwamnati ko IG ko waye a yi implementing, a yi abin wannan hukunci na wannan kotu da aka yi, wanda muka je wancan na ƙarshe. Sannan kuma ta sake cewa bayan wannan shine prayer ta ɗaya. Prayer ta biyu shine wanda ba sa faɗa, cewa an ce su tsaya a kotu, a tsaya inda ake kafin zuwan mu kotun ƙara da na yi, abu hukuncin Justice Liman har sai abin da Supreme Court ta yi. Hukuncin Justice Liman kowa ya san shi, maintenance status quo, abin da aka ce ai maintenance status quo. Wannan doka da su bi wannan doka ma duk wanda ba za a yi ba. Ina da sun shi gwamna ba su ba shi shawara da sosai ba, banda an ba shi shawara wata ƙila da ba zai ba. Don haka nake ganin wannan abubuwa guda biyu su ne abin da aka yi mutane sani. A yau Alhaji Aminu Ado Bayero billahi la ilaha illa shi ne sarkin Kano. Ko ba wanda ya isa ya jire wannan sai kotun ɗaukar ƙara sa Supreme Court ita ce za ta ce ba haka ba ne. Amma dole a zauna akan wannan hukunci a yanzu, as a today. Sai idan wata kotu ta ba da hukunci shi da Supreme Court. Kun tuna ai da muka je Court of Appeal, so da Federal High Court a Kano, ai gwamnatin Kano zuwa ta yi wajen High Court, ai da Federal High Court da State High Court duk ɗaya suke. Ta ba da doka ta rushe wannan, to tana da iko ne?
da kuke cewa wannan ba ta da iko da zai mutane su ma fahimci abin ba. Akwai jahilci, kasan akwai jahilci ba za ka iya abin da akwai rashin fahimta na wasu mutane wanda suke cewa hukuncin ba haka ke, wannan hukunci ba wanda zai iya cewa ba haka bane, wanda zai ce ba hukuncin nan da na faɗa ba haka bane sai dai Supreme Court. To kuma ka san Supreme Court abu ne na Allah, mun yi sa'a watakila da yake mun yi sa'a muna so ko shekara ɗaya biyu in Allah ya a gama shari'a ko uku ko hudu ko biyar ba sani sai abin da Allah ya yi, amma muna roƙon Allah a yi mana da wuri. Amma kafin nan Aminu Ado Bayero shi ne sarki, ba ku wanda ya isa ya fita shi daga wannan gidan ko gidan da za mu shiga. Insha Allah. Allah ne ya yi shi, Allah ne zai kare shi, ko kuma Allah ne ya mu, Allah ne zai kare shi. Ba wani abu, ba ma neman rigima, ba ma neman komai, mu abin da muke so abu dokar ƙasa, dokar ko kawai in an yi wannan a zauna lafiya. 'Yan jaridar na ji a Rise jiya an nemi je in yi dan bayani, na je sai aka nuno min hoto a shi an kwaɗin Sarki, this emir, look at the thousands of people. Look at it. Aka nuna a Rise. This, can you say this man does not have supporters? Ya ɗauka Sunusi Lami da Sunusi. Ai Sunusi Lami su ma yana South Africa. Wannan Aminu Ado Bayero ne. Kuma je kaka duba, kana dubo sai ga gidan Nasarawa inda Allah ya taimake mu. Amma haka ba ana cewa wai su ne, ana nuna wai abin da ba haka ba. In sarkin Kano yau zai hau billahi lazi mutum miliyan 1 zai fito a Kano. Mutum miliyan 1 za mu fito da su. Kuma Allah ya dama za mu dan gwada daga nan zuwa tun da dama za a yi saukar alkur'ani. Allah ubangiji ya nuna mana, Allah ya sa ya yarda sarkin ya je ya bude mutum da dama aikinsa ne abin da yake yi. Ina roƙon Allah in Allah ya sa ya yarda zan yi saukar alkur'ani a gidana, makarantar gidana, za mu soke mutum 120 ne ko 100 da nawa ne na manta. To Allah ya dora mu akan sa ya yarda ya amince ya je wannan hukunci da ka faɗa a hannu guda bangaren Sunusi suna ikirarin cewa hukuncin bai shafe su ba, amma kai bayani yanzu idan suka dage akan cewa suna kan wannan matsayin nasu ba. To azatan ma mutum abin da aka ce a maintenance status ko anti a koma lokacin kafin a naɗa Sunusi ma bai zo ta alƙidu ai shi ba ma na daɗe bane a bai na duba billahi lazi la ilaha da shi da wanda ya nada duk ba su. Wannan ita ce gaskiya kuma, ita ce gaskiya. Mu kuma wai cewa muka yi ba wai dan saboda dokar kotu, mu kotu muke bi. Kafin wannan aka ga mun yi shuru. Waccan kotu tana cewa an kori, an yi striking out a fil dinmu. Nan kuma an ce an kori nasu, kaga sai muka yi wanwa. To abin iya magana ba, shiru ne sai na koma kotu na ce ina neman kotu a tsaye da hukuncin wannan kotu har sai abin da su don na yi a fil. Su wannan hakki na ne, duk lauya ya san wani. Kuma abin da gaya maka abu biyu ne, su abin da suke magana an tsaye da hukuncin kotu ne kunan, amma ba sa duba firaya ta biyu da aka ce an ce sarkin Sunusi ya daina faredin kansa a matsayin sarki. I maintain status quo ante. To wannan shine abin da aka to ta bayan wannan hukunci Allah do annabi, Allah do annabi abu abin hankali. Gwamna ya ba abin hankali da gwamnati masu hankali ne, masu mutunci, masu tsari. Mu ba za mu yi irin yadda Ganduje ma ya yi ba, wallahi tallahi. Ka san Ganduje ai wani gari ma ya kai shi da aka cire shi ko? To ni roƙo nake a dan Allah da annabi ya kai shi ko da wudil ne nan kurkusa ma. A kai shi wudil saboda mutumin arziki ne, kanina ne shi wanda sarkin. To ne ci gaba da bayyana kansa a sarki fa.
na ce maka ai akwai abin da doka ta ce in an yi dokar kotu yanzu kai aka ce kakkaje nan kai ba akan doka kake ba motar banzan nan zaka hau don aka ce ba lasin in aka kama ka me za a yi ma to Allah shiga wata to don shi tun bayan wannan hukuncin abinda talakawa da al'umma suke yawan tambaya cewa to yaushe mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero zai koma gidan rumfa tunda kotu ta ce har yanzu shine sarki. ai to kuma wannan muna nan ana duba abin yadda za a yi ana shawara da wanda suka kamata abu abin da yake na daidai tunda ba a san abin da zai ja duka rashin wannan muna bin due process za mu bi ka'ida ta doka abin da doka ta sa shi za mu yi za mu bi doka ba da ka za mu je mu yi ba a rubuta mai ai akwai ka'idoji iri iri ina tabbatar maka da izinin Allah billahi da a iya fahimta ta da sani da nayi da imani da Allah da nayi billahi da la ilaha illa huwa ba wanda zai iya cire Aminu Ado a tsayin sarkin Kano sai Allah kadai amma ba dan adam kuma ba wanda zai iya cire sarki irin wannan bai laifi ba ban ce ba za a iya cire shi yayi laifi ba amma ba za ka iya cire sarki yana gidansa ya tafi aiki wasu shiga gidansa cikin dare su kwashe kayansa su ce sun kore shi Allah ma ba zai bar wannan ba billahi azima Allah baya barin zalunci hal da zai lisani illa lisan Allah ba zai bar wannan ko ni na yadda Allah sai ya yi hukunci akan wannan saboda an shiga cikin hakkinsa shi ne kudu to kasancewar bayan an yi wannan hukunci ita kuma gwamnati ta fito tana cewa ba haka hukunci yake ba so yanzu wasu matakai za ku bi don ganin cewa lalle gwamnati da duk wanda abin ya shafa ya bi dokan kotu to ai ina tabbatar maka an sata ko ai abu ne mai sauki na tabbata har gwamna ma an ce yayi magana amma gwamna bai karanta wannan inda gwamna ya karanta wannan kuma ya nemi mutane wanda yake masu sani ne ai za su gaya ma abin da ake shi kuma da ke mai bin doka ne a shi ba doka ce ta kashi ba ai doka ce ta ɗauko shi ya ma ya haƙura ma da Allah ya ɗauko shi ya kashi don abin da isa shi komai ka gani abu da Allah ne in abin ka bai kare ba wanda zai kare da shi so wannan kamar gaya maka ina roƙonsa ya yi amfani da matsayinsa na shugaba kuma ya sani ya yi rantsuwa da Allah ya kama alƙur'ani ya ce shi zai yi tsakani da Allah ba sani ba sabo duk abin da ya zo gabansa ba zai gaya wani ba ba zai kaza ba ba zai kaza ba ba zai kaza ba ba zai kaza ba wannan rantsuwa Allah ake magana alƙur'ani ka kaba kace za ka yi gaskiya abin da ka yadda ka yi gaskiya wani lokaci ba na ɗan jin laifin gwamna saboda an kace wata magana na sarkin Sunusi yana yi yace shi ya kashe kuɗinsa da yawa kuma kuɗin nan shi da yawa yace wallahi in ba ku dawo da ni ba to ni fa zan fasa kwai to kuma zai so a fasa kwai Allah ya zaunar da mu lafiya.